Let's go! Let's go! Malam Munzali Shazali, labarin duka sun cika gari cewa a wannan rukuni, a wannan local government kuma a wannan jaha, ko kuma nace a wannan kasa babu hamshakin dan balka maka. Yawa, yawa. Haka ne. Yawa, to alhamdulillah muna jin jita-jitan cewa wato ko zaka canja club. Wato ko bi ma'ana an sai da kai kenan. Daga wani club din zuwa wani club din. Daga ya kai kaura. Me zaka iya ce mana? Waka a bakin me ita tafi dadi. Eh Allah gafure da shin wannan magana haka take ko ba haka take ba wannan haka yake kuma ni abin da zan iya cewa shine ni dai na farko ina buga wasa na a makabartai United to daga nan Allah mai iko sai kuma nake jin kira da kasahen ketare waje kenan turai can kasahen ketare ba kasahen ketare kasahen ketare kamar Niger haka suka mara su Chad ko Ghana a a kasa ta Sifaniya sukan kenan nashiya turai daga nan ake neman ka a can ake nema na a can nake jin kira to amma Allah da ikon shi ni dai abin da zan iya cewa anan shine ni dai Barcelona ne da Real Madrid suke nema na Barcelona da Real Madrid suke neman ka to ita wannan zuwa ita wannan rigar taka daga ina gadar ta kai ko kuma siyan ta kai ayo da ita kake buga banta wannan riga daga can kasahin ketare a can suka aiko min da ita yasa yanzu ma nace to da ita zan tafi atisaye su kasar Sifaniya suka baka wannan wai mallan ka samu tabon kokolwa ne sunan wata kakata anya ko shi muke nema sunan wata kakata rakiya Allah ya kula da shi tambaya kuka zo yi koci mun mutunci ba mun ba magana mu da abin nufi dama wai kai muke nema din ko kuma a wani ne daban to ni dai kaman da akwai ambiyun ku ne a ni ni ne nan daya kuma ni ne dan bi wannan anya ba kwarkwar bane to ni ma dai abin da nake anya wannan bashi anan bawan Allah Allah ba mali ina za mu jima eh za mu